alhamdulillah mun shaida waɗannan ɗaliban da suke a gabanmu an yi masu darasu sun yi sauka an sake shigar da su kamar da yake a sunna wani manzo sallallahu alaihi wasallam. Iyaye da malamai Allah saka musu da alkhairi, mu da muka shaida Allah saka mu da alkhairi. Ko kuma ɗalibai kar ku dauka wai yanzu kun gama kun sauka kun ajiye ne. Karantar da abu a lokacin kurushe tun yaro yana karami ka yi kokari ka sa shi karatun alkurani ka kula da karatunsa ka taimaka wa karatunsa to yana nan zaune kamar an yi rubutu akan dutse ko kuma zane ne akan dutse ba zai gushe ba yana nan tare. An riwaito lallai sanar da yara ƙanana littafin Allah alkurani idan ku iyaye kun tsaya kuna ba da karatu kuna kula da karatu don ba tura yaro karatu ba ko gangaya ba kula da wannan karatu. Alkur'ani zai ce ya rabbi hallihi ya ubangiji yi masa abu fayin wasu tajin karama sai a ɗauki hula kalbi na karama na daraja sai a sa masa shi wanda ya karatun alkur'ani a masa ado idan ka gaji da makasan wannan na musamman ne su ne alullahi wa kasatu mutanen Allah kuma ke bantattun mutanen Allah na musamman. Baya da jawabai da aka yi da kalamai masu jan hankali da ƙarawa ɗalibai maza da mata da suka yi sauka da waɗanda ke ci gaba da karatu ƙarfin gwiwa, makarantar ta tsangaya ta samu gagarumin ci gaba ta yadda za ta ƙara faɗaɗa, inda ta samu mallakar fili mai faɗin taku 150 domin gina sabbin ajujuwa irin ta zamani, wadda hakan ya jawo sanadiyar ƙaddamar da gidauniya a bikin yaye ɗaliban ta bana. Aka kuwa samu gudunmawa daga ɗan majalisar jiha mai wakiltar Mubi ta Kudu, Honorable Musa Bororo, da tsohon shugaban karamar hukumar Mubi ta Arewa, Honorable Suleiman Yaya Sude, da waɗanda suka halarci taron. Kowa ya bada tasa gudunmawar. Wasu ƙwararrun magina sun ɗau alƙawarin zuwa su yi aikin ginin a kyauta. Madadina da sarkin barikin Mubi, Alhaji Abubakar Jawo Ahmadu, ina wakiltar mai martaba Lami da Mubi, Alhaji Abubakar Isa Ahmadu ya umarce ni da zo wannan taro mai albarka. Na farko yana mika godiyansa da irin wannan taro mai albarka na farin ciki. Fiye da haka lallai abin da ya ban mamaki an zo an yi wannan maganan taro na gina wannan makaranta wadda ba tare da na an sanar masa ba. Mutum ne mai kokari akan addini wadda idan da muna sane da wannan din mu ma za mu zo da wannan gudunmawar namu, amma duk da haka ba za a bar mu a baya ba, za mu yi kokari mu kawo kula guda 300 a taimaka. Allah Ubangiji ya kara taimakawa wannan yara da taimakawa kasanmu ga baki daya. Mun gode Allah saka da wanda ya kira ni jiya ya soko dama wasikansa yana nan ya soko kuma yana Abuja bai so ba, ya ce a bada hakuri zai kasance a nan. Don haka bayan ya bada hakuri ya sake ya ce in ba da naira 250,000 a taimaka, kuma ya ce insha Allahu mai gidansa shi ma zai gaya masa shi gwamnan jihar Adamawa ya turo nashi taimako domin gina wannan makaranta, domin shi babu abin da zai iya fada wajen hassasa abin da aka yi nan, sai dai shi goyon baya 100% duk ta hanyar da aka nema zai taimaka. Da fatan Allah Ubangiji ya taimake mu. A jama'a kamar yadda muka ji sako daga wajen mai girma ciyaman na gobe, tsohon ciyaman na Mubi Sa'ur shi ne Alhaji Giru Fayi, shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba, ya zai turo da kudi naira 100,000 domin ya zama to shi ma yana cikin foundation na gina wannan makaranta mai tarin albarka. Jama'a kamar yadda na faɗa, kada mu zamanto kamar sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk dai karatu ne a gare mu.
menene karatu a gare mu wato masu kuɗi idan aka yi kuwa irin wannan wanda ya kawo raƙuma da kuɗi da zinari da me don a ji a ɗaga gama Allah talaka iri na kuma babu sai aka je wajen annabi ana ce wato ai masu kuɗin sun tafi da lada ya rasulullahi a ba mu ma abin da za mu je mu faɗa to don sai muka haɗu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar sai masu kuɗi su ma suka ji sun ci su ma sai suka kama ga kuɗin suna bayarwa su ma sun shiga sai suka sai koma wajen annabi suka ce ai su ma suna yi annabi ya ce to haka Allah yake yin kayansa jama'a assalamu alaikum farko dai sakon da memba ya ce na gaya wa mutane don Allah don annabi a yi hakuri. Hakurin da yake bayarwa shine na bakin cikin rashin haraltar wannan gayyata. Na biyu ya ce yana godewa wannan kwamiti da kuma manya-manyan malaman da suka tuna da shi har aka bashi invitation na abun da zai amfane shi duniya da lahira aka tuna da shi aka kira shi ya zo saukan karatu ya ce ya ji daɗin wannan ya ce na biyu ya ce komai dare komai rana abun da ya shafi wannan makarantar ko ba wannan makarantar ba ma ya shafi abu na addini haka yana roko don Allah don annabi a gayyace shi insha Allah shi kuma zai yi iya gwargwadon shi ya ga ya halarci wannan abu ya ce a bada hakuri ya bada naira 200,000 ga kudin nan 200,000 ya bayar a baya sannan ya ce na biyu duk abun da ya shafi makarantar nan a gaya mishi shi ma yana daga cikin abubuwan da za a yi yana wuri abinci za ka yi rikewa ba da mu na uku kuma ya ce don Allah don annabi abu ne wanda ba kowa yake iya samu ba ya ce yana roƙon malaman nan alfarma akwai abubuwan da wani abun ba da son su suke yi ba amma addu'an irin yaran nan karɓeɓe ne yana neman addu'an su Allah ya sa duk abun da suke yi ba daidai ba na alheri Allah ya ganar da su Allah ya saka masa da alkhairi addu'a da ya nema insha Allah ba zai tsaya akan ɗaliban makarantar kawai ba wataƙila addu'a za ta haura har ba bakin maluman ɗaliban makarantar addu'a za ta je wajen idan yana buƙatan ya kuma komawa kan kujeran shi don iya burin ɗan siyasa kenan yes to za mu canza bashi yanzu ka shi ne a gaban mu yanzu ka tunda ya san mu ya ji mana ya zo mana ya yi rawan da muka gani to Allah ya bashi duk ya bana da fasi Allah ya bashi wanda kuma fahimci malaman masu ce Allah ya bashi a lokacin da muke zantawa da wani babban malami na makarantar bai ɓoye irin farin ciki da jin daɗin da yake ciki ba musamman tattare da irin bajinta da ƙwarewar da ɗaliban suka nuna a karatu to farin ciki yaran na abunda sun karanta yara wajen su 30 da abunda sun karanta a gabana sai dokan karantar da su an ce su yi karatu sai sun ɗauka sura ya ayyuhal muzammil ko da sun karanta da kai to nan jikina ya mutu nake to me zan karantar da su ai sun karantar da ni to na yi mamaki yara da ce na yi mamaki shi na tashi na tambaya malai ali nake malai kai kokari Modibo Ali maza na karantar su daban su in mata na karantar su daban kaga karatu biyu ne mu yi farko mun karanta yan mata na yi mamakin su ma'ana na yi lafaza abu makharaj qulna idgham komi dai na tajwid suna da shi ta kuma hadda to shi na yi mamakin da malali shi abun nan Modibo Ali abun da ya yi na yi mamakin shi na tashi da farin ciki su ma waɗannan malamai da muka zanta da su sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka lallai iyaye su kula su gane cewa yaran nan da Allah ya ba su amana ce a wuyansu
kuma Allah maɗaukakin sarki ba kyale su zai yi ba, gobe kiyama zai tambaye su game da wannan amana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati wa rajulu ra'in fi ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Dukkanku masu kiwo ne, kuma mutum magidanci mai kiwo ne ga iyalan gidansa, kuma ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye shi game da wannan kiwo da Allah ya bashi. Na yi matukar farin ciki da ganin wannan malami Modibo Aliyu Daram a yanda ya tsaya ya kuma jajirce, ya ba da lokacinsa, ya ba da dukiyarsa domin ya ga ya tarbiyyantar da yara tarbiyya na addinin musulunci, wanda za su tashi da alkur'ani mai girma, su tashi wajen karatu, domin yaro babu abin da zai buɗe ƙwaƙwalwarsa kamar karatun alkur'ani mai girma. Saboda haka na yi murna, na yi farin ciki kwarai da gaske da ganin wannan taro da aka yi na yaya waɗannan ɗalibai. Daga bisani sai muka yi wa sakataren shirye-shirye da tsare-tsare na makarantar tsangayar tambaya kamar haka. Kwamiti na wannan makarantar ne Allah ya bata basira da kuma hakuri wajen tattaro mutane da kuma manufa mai kyau da take da shi a wajen gayyatan al'umma zuwa ga ainihin taimakekeniya na aikin ibada da tarbiyya na al'umma a musamman a wannan garin Mubi. Wallahi na ji daɗi matuka fiye da dukan tunani, kuma na ji ɗan wani karamin haushi kaɗan. Daɗin da na ji, na duba yara ne kanana wanda ba su shekara 14, 17 ne babbansu, amma Allah ya kai su wannan matsayi din na sauke alkur'ani kuma tare da hadda wasunsu. To wannan abun mamaki ne, abun da zai sani in ji daɗi ne. Haushi na kuma shine a wannan saukan da aka yi na 13, ina ma ya sa ya zamanto ina da ɗana yana daga cikin wayannan yara. Da muka zo karkar shirin sai muka samu ciyaman, wato shugaban gudanarwa na kwamitin makarantar tsangayar Modibo Aliyu, ya yi bayanai kamar haka. Iyayen yaran da muke fama da su yanzu sama da 500 da muke fama da su yanzu, gaskiya babu abin da za mu cewa iyayen, domin su da kansu iyayen suna zuwa su same mu, mu muna godiya, su kuma suna godiya. Mu babu abin da za mu iya fada akan mai martaba sarkin Mubi. Bai turo mana wanda zai zo ya wakilce shi, ya zo ya wakilce shi, muka yi wannan abu a idon mai martaba. Bayan mun gama muka je muka same shi, mun je za mu yi masa godiya, ya ce a'a ba mu za mu yi masa godiya ba, hakki ne wanda wannan abu a kansa yake, shi zai yi mana godiya, domin irin abin da muka yi kowane shekara sama da yara 30 sun haddace alkur'ani, kowane shekara sama da yara 40 sun haddace alkur'ani, wajen shekara 13 yanzu abin da yake ta tafiya sai gaba take yi. To shi yasa ma kaga mu babu abin da za mu ya faɗa, shi mai martaba ya ba mu goyon baya cewa mu nemi wurin da ya kamata domin a bunkasa sauran iyaye su gani, domin wannan a cikin gida fa muke, daga cikin gidan yanzu muke kokarin za mu fito waje. Wannan shi babu abin da za mu ya faɗa, sai dai kawai sai mu kara godewa, domin shi mai martaba ya ce mun ɗauke masa nauyi ne. Fatanmu Allah ya sa waɗanda ke da hannu a irin wannan ƙoƙari na ilmantar da 'ya'yanmu da ba su tarbiyya bisa tafarkin addinin musulunci ƙarƙashin kulawar makarantar tsangayar Modibo Aliyu su yi nasara. Amin summa amin. Allahumma nawwir qulubana bi tilawatil Qur'an wa zayyin alaqana bi jahil Qur'an wa hassin a'malana bi zikril Qur'an wa ghayyib wujuhana bi barakatil Qur'an wa nawwir abdanana bi nuril Qur'an wa najina minan nar bi karamatil Qur'an wa adkhilna al-jannata bi shafaatil Qur'an. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بالقرآن
عنا ختم القرآن ودعاءنا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا وتعالنا والحمد لله رب العالمين.